Kai baba na kai kaji na je ne. Ai kawai ni da ban samu siya ba kawai sai na murɗe ta kawai na murɗe mata kai kawai na yi ciki da ita kawai. Ya kai ina ka ne? Ina na je gurin ya mai abinci. Sannan suka mata shi ta ban 500. Ya ta kan gada? Da shi na so. Gaskiya ne baba ka ajiye mai ke. Ya yi daidai. Haka ya kyau. Malam ke yanka ba mu kama cinyewa muke da kasa kawai. Ya yi daidai. Yau za mu je gidan nema yau. Na ga ya so wani talaka. Duk garin nan duk ƙauyen nan babu shi. Ai na sha sallah za ka yi yau ka ji na yi shiru da ina kallon ka. Me? Ai ni zan kwana ne a dago. Ba ni da matsala. Ya yi daidai ya yi daidai. Au! Kai ɗan iska. Ya ƙure labai. Shi ne wato nan gurin da kuka san cewar gine-gine ne na gwamnati. Kuma nan za ku zo ku lalata. Wallahi ba ka rabe labai. Ba ka gane ba ka da wato. Wallahi ba ka rabe labai. Wallahi ba ka rabe labai. Hello? Okay? To. Mutum na aka kama. To. Kar ku yi duka. Ku kawo su ofis. Ana ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba. Wallahi ba zan ƙara ba. Wannan abin da aka yi sholi an yi shi ne saboda liƙin tayar keke. Ba zan ƙara ba labai. Saboda haka kai wannan ya aikatu. Alƙuran ya aikatu. Suna yi wando na ya kunce.